manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarar hikima. Just to play. In yi aikin lada kuma in ɗanɗana zunubi duk a dare ɗaya. Yaya, ka sallame su tafi. Duk abin da kake so zai maka shi a cikin gidan nan. Kaga ba daɗi a ce Hajiya ta dawo da ni yau, sannan kuma ta samu labarin ka kawo mata gidan nan. Umma da Abba kwata-kwata ba su daɗin hakan ba. Bil, bari mu tafi tunda matarka ta dawo. Wa, going way. Ai sai dai ki koma, ni ina nan ba. Kai Biliya, ya kamata ka daina kira na 'yar iska. Lokaci yayi da ya kamata ka bambance matan da kake kawowa daga waje da kuma matar da ka iji a gida. Bil, me haka? Bai kamata ka dinga haka ba, ai ko giya tana ragawa matar aure. Wannan ba adalci bane. Sanda idan ba ki rufe min baki kin fita ga sabgata a daren nan ba. Sandra wallahi zan haɗa har da ki. Ai ba yau ka fara duka na ba, idan ka duke ni yanzu ba zai taɓa zama sabon abu a wajena ba. I beg you, please, just leave her alone. Oh my Christina. Christina, ma. Biki, kamata mu kai ta asibiti. Yariyar nan ba lafiya ne da ita ba. To ina za mu kai ta? Ki tashi mijinta dai. Billy ya shawo yanzu, babu abin da zai iya yi. To kin iya mota ne? Eh na iya. To fine. Assalamu alaikum. Aisha, na ce ki bari na kira Alhaji Yaro. Gidansa yana kusa da wajen, idan da akwai bukata wani abu, za su yi ba sai kin je ba. Ka kira shi Alhaji. Ka kira su, amma ka gani nan yau a daren nan sai na je na ga Sajida. Sai na je gidan nan na ga halin da ƴata take ciki, ba zan tsaya ba. Kina maganar sai kin je kin san gidan ne? Ban sani ba. Ban sani ba. Amma zan je in ɗauki Rayya za ta kai ni gidan domin duka shagulgulan bikin nan da ita aka yi. Yanzu zan je in ɗauki Rayya in tafi gida amma wallahi sai na je. Aisha. Ba zan dawo ba ka kyale ni. Aisha. Ba zan dawo ba. Manyan mata, manyan mata, manyan mata. Iyaye ashe suna da haƙƙi kan 'ya'yansu, 'ya'ya ashe suna da shi ga iyaye ma. Mazaje ashe suna da haƙƙi kan matansu, mata ashe suna da shi ga mazaje ma. Komai abin tambaya ne ran gobe, girba an kai a ƙarshen noma. Gyara Allah gyara, sarki shirya, kai ne cikakken girma. Manyan mata, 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 manyan mata.
maza mu bar cikin asibitin nan. Kar a kira 'yan sanda su tafi da mu. Akan me? Mu da muka yi taimako? Matsala ta da ke Sandra. Ba ki da hankali. Ko za ki iya amsa tambayar me dalilin da ya kai mu gidanta? Mijinta ne kai mu mana. Ki haƙuri da kukan nan da kike yi, da ta damu ta hankali zaki. To mana Allah likita ku faɗa min mana me ke damin yata? Idan har kina so wannan yarinyar ta rayu, zai kyau ki fita don mu samu damar yin wannan aikin. Sai bayan da suka jawo ni a cikin ƙungiyarsu, sai na fahimci irin badakalar da suke yi a ɓoye. Manyan mata, aikin da suke yi na taimako, shi kaɗai ne a fili, amma na ɓoyen da suke yi, sai dai mu ce a'uzu billahi. Yara ƙanana suke ɗiba, suke rarraba wa masu hannu da shuni, yau su kai ma wancan a ɓoye, gobe su kai ma wancan 2, jibi su kai ma wancan 3. Haka suke rarraba yaran nan, hotel-hotel, gida-gida suke kai su. Sannan abin takaicin ma, ita ministan matan da kanta ita take cewa a ɗau yaran nan a kai ma wancan a hotel, a kai mai 1 ko a kai mai 2, wani ma har 3 ake kai mai. Sannan ita ministan da kanta takan sa a ɗau yaran nan a kai wa ƙawayenta a hotel, a kai masu 2 3, a kai wa mace 2 3 a hotel. Me za ta yi da su? Subhanallahi, wannan ƙazanta. Wannan ne dalilin da ya sa na bar tafiyan manyan mata, saboda ƙazantar shi da abin tausayi da abin takaici ya yi yawa a cikinsa. Hatta ita Kariman, ita ma aikinta kenan, ba ta da wani sana'an da ya wuce ta ɗau 'yan matan nan ta dinga raba su hotel-hotel ga masu kuɗi, ga masu hannu da shuni. Aikinta kenan, shi yasa ni na fita daga harkan manyan mata. Allah dai yana ganin ki. Sannan ita ministan da kanta takan sa a ɗau yaran nan a kai wa ƙawayenta a hotel, a kai masu 2 3, a kai wa mace. Amina, kin ga wannan yarinyar? Ina son duk inda za ki ji, maza ki je ki samu ADC, a nemo min ita, a fito min da ita, a kawo min ita nan. An gama ranke da ni. Maza da sauri nake magana. Yes, ma'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karima, Malam. Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke, Karima. Dama irin abin da kuke aikatawa kenan a manyan mata? Duk talauci na, duk son kuɗi na, ba zan yi neman kuɗi na haram irin wannan ba. Wallahi malam ba gaskiya ba ne. Wallahi sharri ne irin na mutane malam. Ni ma yanzu aka turo min na gama kalla kenan ka shigo. Karima ba ki gaya min wani sharri. Bari ki ji, Karima. Ƙarya kike yi. Daga yau ban yarda da ke ba. Ke bari ki ji. Tattara kayanki zaki yau. Gidan ubanki zaki koma. Malam. Na faɗa miki. Malam kar ka yi wannan abun. Malam kar ka yanke hukunci cikin fushi dan Allah, dan Allah. Karima na faga komai kuma an gayan komai. Ke Karima. Za a yi a baka amanar yarinya mutumiyar kirki mai natsuwa. Sa'an nan ka zalunce ta irin wannan. Kai. Matan aure fa daban take da matan layi. I'm sorry, Dad. Kuskure ne fa aka samu. Kuskure aka samu. Haka rana ta biyu da za ka je ka ɗauko wuta ta shiga cikin ɗakinka. Wannan ma kuskure ne. Kuma ko a jikinka. Ko ka je a wannan abun bai dace ba.
baka ji in kunyanta ba ko tsoron Allah. Da aina ce baran sake ba. To matarka za ta zauna a nan har sai ta samu lafiya kafin a koma ma da ita. Ba matsala. Ni zan tafi. A'a. Za ka shiga ciki ɗakin mahaifiyarka tana nan kwance ka je ka gaishe ta. Okay da. Wai me yasa ba ki son iyayenki su san halin da kike ciki ne? Za su iya samun saɓani a tsakaninsu, kuma ba na son ransu ya ɓaci. Allah sarki. Ya kike? To Allah ya sauka. Baka ganni ba ne? Na ganki mana. Duk baki ka ja min wannan faɗan ba. Da kin batta a gida an yi mata treatment, mun ban magana tsakaninmu. Ai da ba a sani a gaba ana ta mun faɗa ba. An ki a batta a can ɗin. Wai Biliya me kake ji da shi ne? Haihuwarka ne kaɗai fa ban yi ba, amma na fi uwarka sanin wahalarka. Soki, take ƙara tunzura ni. Don wallahi zan iya sakinta. Ni fa auren nan ba wani damu na ba, saboda ba tasi na bace ba. Kawai kara min ta haka. Har kana cewa ba kalar ka bace? Daman ta ya za ta zama kalar ka? Ai wannan kalar masu hankali ne. Kaddara ce kaɗai ta jeho ta hannunka tare da rashin hankalin iyayenku. It's okay, fine. Good, na gode. Kana wani cewa wani wai ba kalar ka bace. Tun farko sai da na gaya wa Alhaji, idan aka yi haɗin nan ba a yi miki adalci ba. Insha Allah Hajiya komai zai zo ƙarshe. Za mu zauna lafiya kuma mu cika burin iyayenmu a kanmu. Haba Sajida, wai ke baki tunanin cikan burin kanki ne sai na iyayenki? Iyaye ashe suna da haƙƙi kan Allah kyauta. ashe suna da shi ga iyaye ba mazaje ashe suna da Jazi! Kamar ya jas! Kai kamar ya jas! Wallahi sai na kashe ka. Na rantsa da kai. Wallahi sai na kashe ka a gurin. Ba ka kashe ni ba. Na ce ku wanda na ce ka. Dalla ku gyara ina ma gari na ga Faisal. Dalla Faisal. Ni kai zo a kashe ko? Ai hakuri ba za haka ba. Ai hakuri Faisal. Kai zo a kashe? Kowa ya san ka da gaskiya ba. Wannan yaron ba dan halak bane ba. Kai ne ba dan halak bane ba. Ka wallahi. Kai ka san na ce maki ka na rufa ma asiri. Ban ya ce Allah ya hauri Faisal. Banza irin ka. Kai din banza. Akan dubu da saka sa ma na kasar ka. Dalla gaskiya ne. Dalla gaskiya ne dalla. Kuda kai da aikin alheri kuma anguwa ne ta kiya ka. Kai dalla babu wani aikin alheri. Gaba ɗaya yan iska ne mu yan tasha ne wallahi. Da zan bude maka abin da yake faruwa tsakanin wallahi naira 5 ba za su yi ba. Kai ne dan iska. Kai ne butulu. Jahili mahaukaci. Ga kanan babban jahili wanda bai san ciwon kansa ba, wanda aka yi asara haihuwa. Matar da zan aure ya ci amana ta. Ya je ya juya mata ya nuna musu kudi. Ba ta lafiya da kai ba ai. Ba ta lafiya da kai ba ai. A tare da kai banza da mafiyaci. Dan akuya wanda bai san ciwon inda ya ga hulaka. Allah skani. Wallahi kai dai ba dan halaka bane ba. Matar da zan aure ya ci amana ta. Wallahi yan iska ne mu. Babu wani aiki da za a yaye hijabin da ke tsakaninmu da gane abin da muke. Wallahi sai an kama mu amma an rataye mu. Na dai faɗa ma komai ne domin kar uwar ta buƙaci zuwa kai kuma ka kyale ta. Gaskiya ne. Ai daman tun farko ita Sajida na gaya mata duk abin da ta gani ta yi haƙuri, amma na ɗan lokaci ne
komai zai wuce. Zai wuce. Kasan yarinya ce kankanuwa. Kuma shi Biliya tun dama can gayan da yake. Ba wani abu ba ne. Buguwa ce ko. Gare. To ai Alhaji wannan ai ba wani abin damuwa ba ne. Don ko ba da Biliya ba ko da wani ne tana iya faruwa. Ali hana uwar zuwa. Domin kar ta zo, ka san mata halinsu ba ɗaya ne da namu ba. Sai ta zo ta fara koke-koke ta tarma da yarinyar hankali, ita ma ta tarma da kanta hankali su fara koke na ba gaira ba dalili. Abin da bai kai ya kawo ba. Wannan gaskiya ne. Yawwa. To idan dai sai na ba ta dama za ta fita, ina tabbatar ma ba za ta je ko ina ba. Shi yasa tun farko na ƙi yadda ta taho domin kar ta zo ta ga yanayin da ake ciki ta fara zuga min yarinya. Anta Fati. Na'am amarya yaya aka yi? Anta Fati na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya miki da gidan aljanna. Allah ya baki ƴaƴa na gari. Samira, wannan kuma irin addu'a daga ina me ya faru? To Anta Fati tunda ba zan iya biyan alkhairin ki da kuɗi ba, ai ba abin da ya wuce in yi miki addu'a Allah ya saka da alkhairi kuma an gaya miki ke ta dabanci a cikin mutane. To aiki ma ta dabanci. Na kuma gode sosai da zama da kika yi da ni a matsayin yar uwa. Kuma na gode sosai da girmama ni da kike yi. Ba komai wallahi. Ya kaka. Na'am Samira. Dan girman Allah kada ki wulakanta baiwar Allah nan. Gaskiya Samira kin yi sa'a sosai. Domin kuwa matan Alhaji Mai Gana mutumiyar kirki ne sosai. Hasali ma ciwon koda da take fama da shi shine dalilin da zai sa Alhaji ya ƙara aure. Sai dai abin tausayi. Zaki je ki same ta cikin jinya. Saboda ciwon kodan da take fama da shi shine dalilin da zai sama Alhaji ya ƙara aure. Allah sarki. Sai kuma rabo da yakan iya kauda wani abu. Dan Allah ki mata biyayya. Kuma ki jinyanta iya ƙarfinki. Ki rike ƴaƴanta hannu bibbiyu. Kuma duk wani wulakancin da zai zo daga wurin su ki jure. Insha Allah wa Anta Fati. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, amarya ta shaƙa. Ga motocin ɗaukan amarya nan sun zo. Za mu ɗauke ta a tafi da ita. Abun mamaki, wai kin ga haddasa ya'u a ɗaukan amarya. Hajjaju. Ban Allah. Matar ogansa fa za a ɗauka. Na raba ki. To bismillah. To Allah ya bada zaman lafiya. Amin ya Allah. Amin. Hajiya, ni fa na gamsu da hujjojin da aka gabatar, saboda haka ba zan aurar ma Ramla da wannan yaron ba. Haba Alhaji Karami, wallahi sheri yake masa, don dai kawai ya ga ta zaɓi abokinsa. Umma wallahi ba shari bane da gaske ne. Dukkansu abokanan cin mushe ne. Ga bidiyo na ta yawo a gari Umma. Ni fa dama tun can ban amince da wannan Faisal din ba. Daga ganin idanunsa ba mutumin kirki bane. Kawai yana amfani da halin da mutane ke ciki ne ya karbi kudadensa kawai ya kashe abubuwan da ke gabansa. Wallahi kishi da bakin ciki kawai yake damansa shi yasa ya zo yana masa sharri. Haba, ni ma haka na gani. Bakin cikin rabuwa da shi kawai da kika yi. To amma ina zuwa. Ke menene hujjanki na rabuwa da wancan ki kuma ma abokin shi? Ashe ba abu a kanan juna bane? Dauka zo mun da wannan maganan fa. Ce mun kuka yi shi wancan na farko da har ni na yadda aka yi baikon shaye-shaye yake yi, bin mata ne yake yi, dan iska ne shi, dalilin da yasa na yadda kenan. Shi yasa a matsayinta na amana a wurina ni kuma na amince da wannan da aka kawo har na yadda aka yi baikon. Amma kada ku mai da mu ƙananan mutane, mutunci da martaban gidan nan gaskiya ni ba zan amince ba.
don Allah Alhaji Karami ka yi hankuri a ɗaura auren nan kawai tunda an riga an yi nisa a maganan nan. A matsayina na ƙanin mahaifinta tilo da ya rage ba zan aurar da ita ga wannan ba. Sai dai me ai ga wanta in zai iya tsayawa falilalam sai in koma gefe. Gaskiya kawo ni ma ba da ni ba. Umma ya kamata ku je ku sake kallon bidiyon nan. Kuɗin da yake ta kashe mata da kuɗin lefen da ya haɗo ba nashi bane, haɗa ma wata mata aka yi wanda bata da lafiya. Bawan Allah ne yake kai mata har matan nan sai da ta mutu sannan ya kawo. Ina haba. Ai wannan auren ko an yi ta ba albarka a ciki. To fa shine an yanka ta tashi. Tabbas Hajiya an yanka ta tashi. A Ramla da shi Faisal da Jazuli ne sunan ɗayan ko? Dukkansu ba wanda ya dace da ke. Saboda haka ki je ki kwantar da hankalinki, kada kyawunki ya ɗauki hankalinki. Dukkansu ba mijin aure. Kuma zan baki shawara. Ki tattara hankalinki da natsuwanki wuri guda. Ki cire san abin duniya. In ba ka ba zai kai ki yabo. A ita ma duk kawan ja ne. Kuɗi ta bi sai sa ya tabar wancan abokin nashi. A gani ba? Magana muke yi ta tashi ta yi gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jazi, ko da yake sunana Jazuli, tunda yau gaskiya ce ta kawo ni wajen nan. Magana abinda zan faɗa a cikinsu ba ƙarya ba ƙage, gaskiya ce zalla. Duk abinda na faɗa wanda bai yi wa al'umma daɗi ba, to su yi haƙuri. To har ga Allah, duk abubuwan da yake faruwa tsakanina da Faisal, Allah ya ga zuciyata, ina fitowa ina gaya mai gaskiya, ina cewa haramun ne mu daina, amma yana kunnen uwar shegu da ni. Duk da dai man aka ɗan samu kuɗin, ni yana ɗan tsakura min wani abu a cikin kuɗin. Na san kuma jama'a da yawa za su ga baƙina. To ma me mutane ma sun ga baƙina akan faɗar gaskiya. Ina so mutane su sani, Faisal babban shedan ne, babban azzalimi ne, babban macuci ne, ba za a yi alfahari da shi ba a cikin al'umma. Saboda har al'umma za su iya tara masa kuɗi. A haka ya bar wata mata ta je ta mutu da take fama da ciwon daji akan za a yi mata aiki, ya yi rubda ciki akan kuɗin. Yanzu haka matar ta mutu. Ni dai har abada ba na fata in yi irin wannan abun ko zuri'ata ta yi. Abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya, ina da na sanin ɗaukarsa bidiyo da na dinga yi a baya. Kuma dalilin bidiyo ɗin nan, al'umma suke tara kuɗi yake cinye kuɗin nan. Ni da ya zo min da maganar, ni na je ne zuciya ɗaya da niyyar in taimake shi mu yi aikin alkhairi. Sannan ina so mutane su sani, duk kuɗin da ake turowa na taimako a accounts ɗinsa yake tafiya ba a accounts ɗina ba. Sannan abin da zai ba ku mamaki, a ɗan ƙanƙanin lokaci muna yin bidiyon neman taimako, Faisal zai iya samun miliyan 1 ko ma fi. Wallahi Faisal ba dan ni ba, ba dan tsoron Allah na ba, nake tunatar da shi, wallahi da abin da zai yi sai ya faka. Faisal duk yanda zan gaya muku Faisal ya fi ƙarfin haka, tantirin ɗan iska ne. Dan Allah, duk da haka ina kira ga al'umma a taimaka a yafe min. Dan Allah, duk da ba ni bane mai laifin, amma na ba da gudunmuwa wajen taimakawa mai wanda ya laifin. Sannan ina kira ga waɗanda suke taimakawa da kuɗin a taimaki marasa lafiya da su yafe min. Duk da wani lokacin ma ba marasa lafiyan muke samu ba, muke shirya su a yi musu duk abin da ya dace, a yi musu ado da komai, kai ba za ka ga mutum ka ce masa ba shi da lafiya ba. Daga ƙarshe ina so in gaya mutane, wannan foundation ɗin tamu ta ƙarya ce, ta cuta ce, sannan akwai wasu mutane da za ka ga suna yi, wasu duk ƙarya ne, amma akwai na Allah a cikinsu, amma da wahala. Don haka mutane a kiyaye. Har yanzu baki same shi ba? Anya mutumin nan ko Hajiya ba blocking ina yayi ba? Ya za a yi blocking ɗinki? Wataƙila babu network ne, ko kuma yana cikin jirgi. Hajiya, tun farko na faɗa muku gaskiya. Wallahi gayan nan yana ƙasar nan. Ba wani cikin jirgi. Wataƙila ma yanzu yana ɗaki yana kwance. Kaga, Najib, ban san shashanci. Ba yanda za a yi Yusuf ya yi blocking ɗin Zubaida. Hajiya, ke dai kawai a yi sha'ani. Amma tun farko sai da na ce
kada ta tura kuɗin nan, kada ta tura kuɗin nan, ta dage. Ita ta yarda da shi, ta san shi, shi ba matuci ba, shi ba waye ba, mutumin da ko gidan iyayensa baki sani ba. Ki tura mai wannan makudan kuɗaɗe haka. Ha. Kaga Najib, ban gane wai me kake so ka ce min ba. Kana so ka faɗa min ka ce min Yusuf ya damfare ni kenan? A'a, ni ba ki ji haka daga bakina ba. Amma dai kawai ni abin da na sani shine akwai matsala. Matsala? Wani irin matsala kenan? Idan na faɗa yanzu, haushi na za ki ji. Wanda ma ne shuru. Amma sister ina so ki wani tunani. Mutumin nan yau tsawon kwana 4 ya ce miki zai taso, kuma tun ranar har yau baki ƙara samun wayan shi ba. Ki yi nazari da kanki. Najib, China fa ya je. Hajiya, wallahi ko bangon duniya ya je ya kamata ya dawa tsawon kwana 3. Ba fa maganan mota ake ba Hajiya, maganan jirgi ake. Ko da akwai tsaye-tsaye, duk inda suka je suna tsaya, ya kamata idan ya tsaya ya ɗauki wayan shi ya kira ta a waya. Tunda ya ce layinsa duk inda ya je yana roaming. Najib kenan. Baka dai ji abin da na ce ba. Network ne kila ko kuma yana cikin jirgi. Kaga Najib, tashi mu je karaka ne. Ina? Za mu je inda muka fara haduwa da shi mana. Ina kenan? Wurin wankin motoci, ko ka manta ne? To su gurin wankin mota ce miki akai sun san shi. Kaga Najib, ka tashi mu je karaka ne, idan kun ba za ka je ba shi kenan. Kaga Najib, tashi karaka ta. Don haka ka yi haƙuri ka je kawai. Kawun ya ce bai dai aure da ita a gare ka ba. Haka ne ma a matsayin babban wanta. Don na ga bidiyon da abokin ka yi maka, kuma na amince da abin da ya faɗa. Don kowa ya san ku tare. Ka je kawai. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Tashin hankali. Amma gaskiya idan aka maka ba mun adalci ba. A'a, adalci? Adalci a wajenka shine mu ɗauki ramla mu ba wanda ba mu yarda da halinsa ba? To ai barin gaya maka kaji. Me kake da suna babban yayin da kake kowa ne? Ai idan maganar rashin yarda da hali ne ko rashin hali nagartacce, ita kanta kanwata ka taku ramlar, ita mutum ne kirkice kana tunani? Kwaɗayi ta bi. Kuɗi ta gani a hannuna nake mata spending a lot, shi sa ta bi ni. Inda ba kashe mata kuɗi za ta bi ni? Ka zo kana tattara jijiyoyin wuya, kawun mu ya hana ba za a aure ta ba, kar Allah za ta aura. Kai, wai ya haka ne? Ai ba ƙarya aka yi ba. Ba kwaɗayi yabba ce ba, kuma bari gaya muku ji. Daga fara soyata da Ramla zuwa yau, na kashe mata kuɗi over 5 million. Kuma kobo, allura, na rantse da girman Allah ba zai ci wankai ba sai kun dawo min da kuɗi na gabaki ɗaya kun ji na rantse muku. Ai ƙarya kake yi. Bari gaya maka, ba abin da za a mayar maka da shi illa lefenka. Kuma lefen naka ba duka ba ne. Don ka zo mana da kai mutumin kirki ne, ashe kai mutumin banza ne. Mama Ramla, ai ba a mutumin banza ɗaya sai biyu. Ai ba mace kaɗai kuɗai ya a gidan nan ba. Daga manyan har yaran. Can ku kyalle shi. Tashi karta. Ashe ba ka da kunya? Inna lillahi. Ashe haka kake da bushewan ido ban sani ba? Kina ji? Ba a mara kunya ɗaya sai biyu. Sannan kuma kwaɗayin a gidan nan yawa gare su, akwai manya akwai yara. Na ce ka tashi ka fita. Ku raka shi bakin gate. A wannan ayajin fafa ne ajiya. Me ya haɗin ki da shi? Ajin fafa kuma? To ai wannan sunansa Yusuf. Gaskiya mu dai ba mu san sunansa na gaskiya ba. Amma na ji wasu na kiran shi da hajin fafa. Saboda idan ya zo gurin nan raba kuɗi yake, yasa ake kiran shi da hajin fafa. To ina ya je kenan? Sai Allah, saboda ko shekaran jiya wata yarinya ta zo tana neman sa har kuka take. Anti Zubaida, mu je. Ina zuwa. Bawan Allah dan Allah ina ne zan gan shi? Ina ne gidansu? Anya hajin fafa dan garin nan ne kuwa? Saboda babu wanda ya san sa.
a nan gurin sai lokacin da ya fara zuwa wankin mota. Kuma tun da ya daina zuwa har yanzu bai sake dawowa ba. Cikin abinci shi ma na san ba zai sa arziki ga mai nema ba. Mai jahilci da yin lanka nagarta ne ba zan kawo ba. Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata. Wannan ke gani kamar Faisal. Ni ne aka yi. Bakin mugu azzalimi macuci. Jama'a! Jama'a! Ku taimake ni mu kama shi. Jama'a! To. Wani zan tafi Sajida. Don Allah duk abin da ya faru kada ke ƙasa a gwiwa ki kira ni kin ji? Insha Allah Hajiya. Na gode sosai Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ko dai akwai abin da kike so? Ba komai. To Allah shi muke albarka. Amin. Amma Hajiya, zan so kar a gaya ma umma abin da ya faru tunda komai ya riga ya shige. Kakki damu. Insha Allah ba zan ce musu komai ba. To amma ya kamata ma a ce ta zo ta duba ki yanzu ko? To ta ce abba ne ki hana ta zuwa amma za ta samu lokaci ta shigo. To shi kenan. Wallahi da Hajiya, ji yadda aka yi. Oh. To shi ne kawai zancen yi. Najib, ina takardun da na baka ajiya. Kamar ya za ki tambayin takardu dama ni kika ba wani ajiye? Kar ka raina min wayo mana. Ba kai na ba mawa ba na ce ka je wurin can ka ajiye min to kuma na je na dudduba ni duk ban gani ba. Me zaki da su? Ka ji wani tambaya. Zan je in saida ne saboda bani da kuɗi a hannuna. Gaskiya ki haƙuri. Domin gida nasu ne kuma na ɗauki takardu. Domin an sa sunansu a kai. Na tabbatar musu da full ownership. To akan me za ka yi min haka? Saboda na rage miki alhaki. Gidan da sunansu aka siya. Yanzu idan aka barki sai ki fitar da su a cikin gidan? Bayan kuɗin da sunansa aka samu aka sai gidan? To ina ruwanka da kayanta? Saboda na rage mata alhaki Hajiya. Mu faɗa ma kanmu gaskiya. Saboda kuɗin da ake ciyar da mu, a shayar da mu, wallahi Hajiya kuɗin haram ne, wuta muke ci a cikinmu. Ya kamata tun wuri mu kama hanyar Allah. To bari ka ji in gaya maka. Da kai, da wa'inda suka je aka canja sunayen, wallahi ba ku isa ba. Domin kotu zan je in kai ku. A kwatan min takarduna su dawo hannuna kuma wallahi sai sun azabtar da ku. Kin ga ka in sake ji kina batun zaki kai dan uwanki kotu. Wannan wutar a nan za a kashe ta. Kai kuma Najib, faɗi tsakaninka da Allah ina ka kai takardun nan. Wallahi Hajiya, gaskiya na faɗa miki kamar yadda na faɗa. Takardun nan ɗauka ne na je na tabbatar da sunan Yahanasu a kai, na cire sunan Anti Zubaida. Wallahi na jima da gane gaskiya. Wannan abin da muke yi, zamba muke yi Hajiya cikin aminci. An yadda da mu duk wanda suka yadda da mu sai mun cuce su. Ya kamata tun wuri mu dawo hanyar gaskiya Anti Zubaida. Ya kamata mu yi aiki tsakani da Allah Hajiya. Za mu iya ci gaba da aikinmu duk kuɗin da aka samu da sunan mutum mu miƙa masa. Za mu iya ciran kuɗin sufuri ma ko na kuɗin abinci da za mu ci. Duk wannan ba laifi ba ne. Amma Hajiya mu azurta kanmu mu muna ajiye kuɗin mutane wallahi bai dace ba. Bai dace ba sam Anti Zubaida. Kaga, Najib daga yau har gaba da abada ba zan ƙara amincewa da kai ba. Wallahi har abada. Zubaida, maganan nan da Najib ya yi fa abin dubawa ce fa. Hajiya wani irin abin dubawa? Babu wani maganan abin dubawa wallahi. Wannan fa rayuwar muna wata rayuwa ne da kowa yake neman abin da zai rufa ma kanshi asiri ta kowane hanya. Sannan Hajiya ai ba ni kadai na bude foundation ba. Idan kika duba social media ma mutane da yawa sun bubbude abubuwa ta wuraren. Zaki dinga gani. Idan ni na daina Hajiya su za su daina ne?
wallahi ni ma ba zan daina ba kuma ka kama kanka daga yau babu ni babu kai kar ka ƙara zuwa inda nake na dai gaya ma ba a dole ka fita daga harka na kawai ka kama kanka abinci shi ma na san ba zai sa arziki ga mai ne ma ba mai ja ilice da yunwa dan ka nagarta ne ba zan kawo ba manyan mata manyan mata manyan mata manyan mata zo ku zo mu je. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda daya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa yake nishaɗantarwa sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan gatacen shiri ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu na mata suke bai kamata ba har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri a shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir KB International da dai wato sauran jarumai haka zalika jarumai mata mu akwai irin su Hadiza Gabon Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba so da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi da yanayin makeup din ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kudin wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation din su sanadiyar wata mata da bata da lafiya rai a hannun Allah amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba bai kai kudin ba kuma ya samu kudaden an riga an turo da kudaden a cikin account ɗinsa kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kudin sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba shi kadai ya rage kudin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International wato ya rage kudin ne shi kadai ya je ba wa wannan budurwa ya kama kashe mata kudi sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono so kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na karshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda daya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa yake nishaɗantarwa sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan gatacen shiri ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana sannan ana
nuna yanayin kalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma rikon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana, sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna ya cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri a shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai, haka zalika jarumai mata mu akwai irin su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba, so da dai sauran manya-manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup ɗin ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kuɗin, wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗinsu sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah, amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kuɗin ba, kuma ya samu kuɗaɗen, an riga an turo da kuɗaɗen a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kuɗin, sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba, shi kaɗai ya rage kuɗin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International, wato ya rage kuɗin ne shi kaɗai ya je ya bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa, sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana, sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana, sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri a shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa, da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai, haka zalika jarumai mata mu akwai irin su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba, so da dai sauran manya-manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup ɗin ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kuɗin, wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗinsu sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah, amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kuɗin ba, kuma ya samu kuɗaɗen, an riga an turo da kuɗaɗen a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kuɗin, sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba, shi kaɗai ya rage kuɗin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International, wato ya rage kuɗin ne
shi kadai ya je bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa. Sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana. Sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana. Sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci, har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan ko duba za ku ga cewa wannan shiri a shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne, wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa. Da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai. Haka zalika jarumai mata mu akwai irin su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba. So da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup ɗin ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kuɗin. Wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗin su sanadiyar wata mata da ba ta da lafiya, rai a hannun Allah. Amma daga ƙarshe Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kuɗin ba, kuma ya samu kuɗaɗen, an riga an turo da kuɗaɗen a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kuɗin. Sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba, shi kaɗai ya rage kuɗin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International. Wato ya rage kuɗin ne shi kaɗai ya je ba wa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa. Sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana. Sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana. Sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci, har
wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna da cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan ko duba za ku ga cewa wannan shiri shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa, da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai, haka zalika jarumai mata mu akwai irin su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba, so da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup ɗin ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kuɗin, wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗinsu sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah, amma daga ƙarshe Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kuɗin ba, kuma ya samu kuɗaɗen, an riga an turo da kuɗaɗen a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kuɗin, sannan wancan matan bai ya taimaka mata ba, shi kaɗai ya rage kuɗin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International, wato ya rage kuɗin ne shi kaɗai ya je ya bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Ana nuna yadda mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa, sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana, sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana, sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci, har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna da cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan ko duba za ku ga cewa wannan shiri shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa, da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai, haka zalika jarumai mata mu akwai irin su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba, so da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup ɗin ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kuɗin, wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗinsu sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah, amma daga ƙarshe Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kuɗin ba, kuma ya samu kuɗaɗen, an riga an turo da kuɗaɗen a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kuɗin, sannan wancan matan bai ya taimaka mata ba, shi kaɗai ya rage kuɗin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International, wato ya rage kuɗin ne shi kaɗai ya je ya bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga
wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan gataccen shiri ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa, sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana, sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana, sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna ya cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri a shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai, haka zalika jarumai mata ma akwai irin su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba, so da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup ɗin ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kuɗin, wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗinsu sanadiyar wata mata da bata da lafiya rai a hannun Allah, amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kuɗin ba, kuma ya samu kuɗaɗen, an riga an turo da kuɗaɗen a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kuɗin, sannan wancan matan bai ya taimaka mata ba, shi kaɗai ya rage kuɗin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International, wato ya rage kuɗin ne shi kaɗai ya je ya bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi, sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan gataccen shiri ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa, sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana, sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana, sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna ya cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri a shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na
series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai, haka zalika jarumai mata mu akwai su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba, so da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan kayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi da yanayin makeup din ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kudin, wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗinsu sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah, amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kudin ba, kuma ya samu kudaden, an riga an turo da kudaden a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kudin, sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba, shi kadai ya rage kudin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International, wato ya rage kudin ne shi kadai ya je bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa, sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana, sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana, sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci, har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri a shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai, haka zalika jarumai mata mu akwai irin su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba, so da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi da yanayin makeup din ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kudin, wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗinsu sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah, amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kudin ba, kuma ya samu kudaden, an riga an turo da kudaden a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kudin, sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba, shi kadai ya rage kudin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International, wato ya rage kudin ne shi kadai ya je bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya.
lalle a yau ma dai ba mu kasa a gwiwa ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa, sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana, sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana, sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci, har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu na mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne, wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa, da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai. Haka zalika jarumai mata mu akwai su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuno ta ba, so da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup ɗin ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kuɗin, wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation ɗinsu sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah, amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kuɗin ba, kuma ya samu kuɗaɗen, an riga an turo da kuɗaɗen a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kuɗin, sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba, shi kaɗai ya rage kuɗin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International, wato ya rage kuɗin ne shi kaɗai ya je ba wa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa a gwiwa ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa, sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana, sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana, sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci, har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu na mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne, wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa, da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai. Haka zalika jarumai mata mu akwai su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuno ta ba, so
da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan kayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup din ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kudin. Wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation din su sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah. Amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kudin ba, kuma ya samu kudaden, an riga an turo da kudaden a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kudin. Sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba, shi kadai ya rage kudin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International. Wato ya rage kudin ne shi kadai ya je bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci sana a cikin wannan tasha ta mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba wato kawo muku sharshi akan fina-finan Hausa da ake wato haskawa a nan arewacin Najeriya, musamman ma wato series da ake haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Lalle a yau ma dai ba mu kasa goyo ba domin ƙara zo muku ne da sharshi akan ƙayataccen shirin nan a mai dogon zango mai taken suna manyan mata, wanda sanin kanku ne manyan mata wani shiri ne da yake faɗakarwa, yake nishaɗantarwa, sannan yake wa'azantarwa. Ba na tunanin cewa a nan arewacin Najeriya za a iya samun shiri da ya kai manyan mata kyau da kuma ma'ana, domin yanayin darasin da ake koyarwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Ana nuna yadda a mutanen banza suke zalunci da kuma yanayin yadda ƙarshen su yake kasancewa. Sannan ana nuna yadda mutanen kirki suke wato gudanar da abinsu cikin gaskiya da riƙon amana. Sannan ana nuna yanayin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyar gaskiyarsu da kuma riƙon amanarsu. So duka muna gani wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana koya mana. Sannan ana nuna yanayin yadda mata suke wato karuwanci, har wasu foundation su zo su ga cewa wannan abu da wannan mata suke bai kamata ba, har wayannan wato foundation din su zo su taimaka musu, duka a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata. Wannan shine yake nuna da cewa wannan ƙayataccen shiri a nan arewacin Najeriya babu wani shiri da za a iya cewa ya kai shi ma'ana, domin idan kowa duba za ku ga cewa wannan shiri a shiri ne wanda kusan za ku ga shirye-shiryen da ake yi na series yanzu haka kusan duk na soyayya ne, to amma wannan shirin ya ɗauko wannan part ɗinsa daban ne, wanda shi ma yake nunawa kuma yana nuna yanayin darasin rayuwa. Da akwai manya-manyan jarumai a ciki irin su Abdul Sahir, KB International da dai wato sauran jarumai. Haka zalika jarumai mata ma akwai irin su Hadiza Gabon, Maryam Yahaya da dai a wannan season da aka kare ba a nuna ta ba. So da dai sauran manyan jarumai da suke cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan akwai abubuwa da suke faruwa na irin cuta da yaudara da su Malika suke yi, da yanayin makeup din ƙarya da su Abdul Sahir suke wa mutum domin a taimaka wa mutum su kuma su ci kudin. Wanda sanin kanku ne daga ƙarshe akwai taimako da aka bayar a foundation din su sanadiyar wata mata da bata da lafiya, rai a hannun Allah. Amma daga ƙarshe a Abdul Sahir bai fa taimaka wa wannan mata ba, bai kai kudin ba, kuma ya samu kudaden, an riga an turo da kudaden a cikin account ɗinsa, kuma bai ba Abdul Sahir ko biyar ba a cikin kudin. Sannan wancan matan bai ji ya taimaka mata ba, shi kadai ya rage kudin sanadiyar wata budurwa da ya kwace wa KB International. Wato ya rage kudin ne shi kadai ya je bawa wannan budurwa ya kama kashe mata kuɗi. Sannan da ƙarshe dai bayan sun samu matsala da KB International asirinsa ya tono. So kusan wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya faru daga wato episode na ƙarshe a cikin wannan season da ake haskawa na manyan mata a yanzu haka.